min getti min godake Allah jaba Allah jaba Allah maunina na en gomna Allah ya ramu hutumo yidi yeso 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 min godake min godake Allah jodina na en leedi men jam Allah jodina na en leedi men jam min getti min getti min getti Allah wada barka Allah jodina na en Allah sirino en lenyol min godake Allah wada barka yetti madalla alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim si sunana abu basir sulaima muna mu Allah subhanahu wa ta'ala godiya da Allah ya kawo ku lafiya Allah mai da kuwa gidan lafiya muna godiya ga ci gaban da aka kawo mu na alkhairai gabaki da muna godiya sosai 100% kuma insha Allah wannan aikin da Allah ya kawo mu akai mu za mu bada hadin kai da goyon baya insha Allah za mu tabbatar da kula da shi ta ko ina kamar yadda mai girma SA ya umurce mu a kula da shi kada a bari a bata duk wani abu muna mu Allah subhanahu wataala godiya da kowa zo wannan lafiya Allah ubangije mai da kowa gidan shi lafiya amin kuma insha Allah kamar yadda ake umurta mu idan aka bude wannan makaranta za mu kokari duk yaran mu da kenan area gabaki daya za mu damka su hannun gwamnati a ci gaba da karatu saboda in babu ilimi shi sanya duka hidimomi waɗanda ba su da kyau ake tayin su gashi amma in aka ce akwai ilimi shi yaro ya san duk yadda zai tafi ya ba babban shi girma da kuma iyayen shi da hamma wanda ba iyayen shi ba muna godiya insha Allah kuma alhamdulillahi nan godake min Allah ne kulbe men gide ta in yare ke in umtin da jangirde to kowa wanda bingil mu din da jangirde saboda kokwari a misali iwodi humo gida do na majanga be eba be humo gida do itadi be behen i mobere be amen na majanga amma mino banye huto wi wadda suka bi jangirde kuma sai giya kowa wani be shalatuma amma henana na dai mata tondo ko kuma irara henana wi ai rao o jangi misali amma ta yi gada bi kuma jangirde na kowa warta kuma gida do i tuko mota ko i enta do girgiyal jangi ta janga na gatta enta wanga mota tuko da ko kuma gada gudun ai du wala ko kuma gida do hulbe kuma dun aiki din gwamnati wadda nemen dai jangille misali kuma in mabita nemen radiyan da kowa yi kuma ra laddin da gine wadda nemen ra kuma asibiti kuma ra duma nai hai ma gine ma dai in wadda kowa yi andi misali to alhamdulillahi dole mai kawta ko amina hulbe mai gida jonda jam mai turo kuma ne amin ga Allah ya kawo ka turna ki su kabe ko Allah siryobe ko mai gida in jodo jam Allah wadda nemen jidin lodin jonda jam tunga da Najeriya a jiha amin ka tsane karamin hukuma amin ba tsari amin duk hukuma gidi Allah wadda nemi janda jam tunda komai hutu ke wata heta janda jam wala na kun yamrata yeso amma in jo mi ro wadda nemi janda jam to hutu on kan maki gwamnati na ta yarata aiki ku galla tangaliyarta amma in janda jam wala mai ta wada gudun aiki idan wado amma ta janda jam wadi kowa ayi in turo in wadani in turo in wadani na ku wata amma in janda jan wala wallahi naji hadi ko ina alhamdulillah to men getti to jomiro Allah in mai girma men godano general Muhammadu Buhari in shugaban kasa Bola Swaju e kuma mai girma gwamnati duk Umar da men getti men godake Allah wada barka Allah ji fada mai jam Umar SA kuma be hukabe tari be garbe Allah horo kowa wurin mun jam kuma karamin hukuma amin e commissioner e kowa Allah horo kowa wurin Alhaji Bello kantin sarki Allah horo ma jam komin godake kuma madani ne homin gitti kure Allah wada barka Allah sada asiri Allah horo kowa wurin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar suka haɗu suke wannan abu wannan gaskiya ne ba don komai akai wannan abu don a taimaka ma yan gomu Fulani wadanda ke cikin karkara wannan gaskiya ne yana dai daga cikin abin da aka yi ta samu matsalolin da aka samu tun farko wanda shi ya jawo matsala tsakanin Fulani da manoma wannan gaskiya Fulani suna da dabbobi kare dabbobin suna buƙatar abinci suna buƙatar ruwa saboda haka sai sun tafi daga wani wuri zuwa wani domin samun ruwa da abinci to wannan tafiya yake sa ana samun matsala tsakanin Fulani da masu noma. To wannan matsalar da aka samu tun farko ita ce aka kasa sanin ya aka kasa samun ya za a yi maganin ta. Wanda har ta ja muka samu kuma cikin halin da muke ciki yanzu. To la'akari da wannan yasa yanzu gwamnati ta fito da wannan sabon tsarin. A zo a wada ta ku da wurin cin abinci, wurin shan ruwa da kuma inda za ku zauna. Muna ganin in aka yi haka in Allah ya so da korehi-korehin da ke akwai wajen ku zai ragu. Insha Allah. Matsalar da ake samu tsakanin Bafulatani da manomi tunda dama dan Juma ne da dan Juma zai ta ragu. So muna fatan za ku kyakkyawan
amfani da wannan dama da Allah ya baku da kuma gwamnati ta baku alƙashin wannan gwamnati ta mai malam duk radda in Allah ya sa da abubuwa na alkhairi za a ci gaba da kawo muku wannan kadan kenan muna fatan za ku yi amfani da wannan dama da aka samu ku yi amfani da waɗannan abubuwa da aka mori da aka muku na more rayuwa kada ku bari su lalace in Allah abubuwan da aka yi dan ku aka yi su kuma babu mai zuwa ya amfani da wannan abin sai ku in kuka bari suka lalace ku za su wannan gaskiya ne kan musamman ga yanzu ga wannan tabtin ke gona da aka yi ta ciyawa kaga duk abin da kuke buƙatar dabbobin ku sa akwai shi nan wurin ga gona ga gurin zama ga asibiti ga wurin shan ruwa insha Allah so kaga kusan ga kuma makaranta in Allah ya so Allah ayi kokari ayi amfani da wannan dama da aka samu don a zauna lafiya Allah ya da muna fatan kuma Allah ka zauna da mu lafiya muna kira gare ku da Allah a ci gaba da ku da matasan ku a kula da waɗannan facilities in Allah ya da yan abin da wanda in aka ga an tsare shi an kiyaye shi an kula da shi to kuma abubuwan da za su yi bayanin alkhairi Allah kawai san ya karuwa za su insha Allah saboda haka abin sai mun kula abu ne namu na kanmu kada mu tunanin gwamnati ta shakaran ta tayi a'a da tayi shi ku taimawa wannan gaskiya ko ba gaskiya kuma wata dama ce wanda da can ake ta neman ta ba ta samu sai yanzu Allah ya kawo ta saboda haka muna fatan za a yi kyakkyawan amfani da wannan dama da Allah ya kawo mu alhamdulillah mun gode ƙwarai Allah ya saka